Jama'a assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Wannan matashi da kuke gani da sinki a gabansa ba sinkin biredi bane, sinkin wiwi ce muka kama shi da ita. Mun samu rahoto akan cewa an ga wani matashi da buhunhuna amma ana zargin kayan laifi ne a ciki. Bayan samun wannan rahoto, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu Sani PSC ya tada 'yan sandansa na kankace kwabo wato Operation Pop Ada a ƙarƙashin jagorancin OC Antidaba SP Bashir Musa Gwadabe, wanda suka yi sauri suka je suka kamo shi. Bayan sun kamo shi, wanda kuma shi yanzu za ku ji daga bakinsa. Me sunanka? Sunana Kabir Mahmud. Shekarunka nawa? 21. To wannan abin da muke gani a gabanka menene? Taba ne wiwi. Sinki nawa ce? 49. Ta waye? Ta mahaifina ce. Ba mu bayani to. Wannan taba wiwi da ake gani na da ita, na tashi ne da safe na fita wajen aiki. Sai mahaifiyata ta kira ni a waya ta ce in zo an kama mahaifina da wiwi. Da na dawo gida akwai ɗakinsa a ƙasa wanda shi kaɗai yake amfani da shi. Sai na duba cikin makullayensa na zo na samu na buɗe wannan ɗakin, sai na samu akwai wiwi guda 49 a ciki. Sai na yi mahaifiyata bayani, sai ƙanin ta zai taimaka min muka fito da wiwin daga ɗakin. Dama ita ce ta bani umarnin in kawar da ita daga gidan saboda ka a samu a zo yin bincike laifinsa ya yawa. Ƙanin mahaifiyata ya kira ɗan sahu na ɗora wiwin, na kira abokina wanda yake zaune a unguwar Ɗanbare na ce mai zan kawo mai ajiyar wiwi, ya ce to. Na tafi da wiwin zuwa unguwar Ɗanbare, to shine a can naje daidai kofar gidansa ban kai ga shiga cikin gidan nasa ba, sai hukumar Antidaba suka kama ni. Shi mahaifin naka me yake da wannan a gidansa? Siyarwa yake yi. Ya kai shekaru nawa yana siyarwa? Ya kai shekara 20. To kai ma daga ganin bakinka akwai abubuwan da kake sha, da me kake sha? Wiwi kawai nake sha. To alhamdulillahi, bayan samun wannan rahoto da kama shi, tuni mun yi tattaki mun kamo mahaifiyar tasa har da kanin nata ma da ya taimaka na ganin cewa a ɓoye wannan kayan laifi, wanda yanzu haka shi ma abokin nasa da za a kai masa wato ajiyar wannan wiwi tuni shi ma mun kamo shi. To kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu Sani ya ba da umarni a mai da wannan korafi babban sashen bincike da ke Banfai domin a yi bincike a gane cewa ta ina wannan wiwi take shigowa jihar Kano, kuma ina da ina suke kasata suke siyarwa matasa, suna sha, suna fitowa, suna kwacen waya, suna harka ta daba a cikin gari da sauransu. Sannan in mun kammala bincike za mu gurfanar da su a gaban kotu kamar yadda doka ta tanada. Allah ya kiyaye.